Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka, wanda kamar kullum kamar da aka sani insha Allah wannan gida mai tarin albarka muna ta dibawa muna ganin abubuwan da ya dace, kuma alhamdulillah ana yi kuma ana ganin haske. To bi iznillahi yau Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin fitowa da wani sirri na dafa'i da kuma maganin masassarun nan na zamani da ake fama da su. Ala ayyi halin yan uwa kowa ya sani a yanzu rana ta yi yawa musamman a yankunan mu na arewa. To saboda yanayin damuna ta ɗan ja baya ana ta masassaru, to ga ainihin magani da kuma wanda ke neman dafa'i, Allah ya kiyaye shi ya kare shi daga sharrin bakunan mutane da karfa ta baka. To yan uwa insha Allah a ɗauki wannan sirri a yi aiki da shi, insha Allah za a ji daɗin shi. kamar da aka gani, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa al-ali al-azim. Shine za a rubuta kafa 100, za a rubuta shi kafa 100, sai a rubuta la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, la haula wala quwwata illa billahi al-azim, la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Za a rubuta ainihin kafa 111 shi kuma insha Allah in ka hada za ga duka rubutunka ya kama kafa 200 kenan da 11. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Shine za a rubuta kafa 100, la haula wala quwwata kuma kafa 111. To insha Allah idan aka rubuta wannan, to ainihin biznillahi to sai a zo sai a samu ainihin ƙwarya ko wajen dai da za a wanke rubutun mai kyau. To insha Allah sai a samu ainihin habbatus sauda, sai ko a samu bagaruwa ko garin ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya. Cikin waɗannan dai guda ukun to a samu guda ɗaya. A habbatu sauda in mace ce to ja za ta nemo, jan algarif. Idan kuma namiji ne to baƙin zai nemo, baƙin algarif kenan. Habbatu sauda ja ko baka, in mace ce ta sa ja, idan namiji ne ya sa baƙi. To insha Allah sai a barbada a cikin wannan ruwan rubutu tun da safe kafin ka karya, insha Allah ya zama shine breakfast ɗinka na farko bayan kayi brush kayi aswaki. To insha Allah ya zama shine kalacinka na farko. To insha Allah in ka aikata wannan sirri kamar kwana 3, in ka samu iko ka kai 7, to Allah zai kiyaye ka da dukkanin bala'o'i na cututtukan da ake fama da su. Allah zai ma dafa'i na jiki bi iznillahi ta'ala. Kuma wannan sirri yan uwa a jaraba shi, saboda mun san ingancin shi, shi sanya muka fito da shi muka baku. Mun san falalar shi saboda ana jin daɗi, ana tambaya, kuma an gode kwarai kan. To insha Allah saboda karancin lokaci muke takaita bayanin ma'anan, sai idan Allah ya kai mu
za ku ji mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.